Wato ainihin ku subribiɗe mana subscribe sannan ku danna wannan. Salamu alaikum. Alaikum salam. Barka da ya aikin ne. Ya garin ya kuma zafi da sanyi ne wani ko? Muna to da Allah dan gidan ne ake wannan ake biki da Allah kauye da wani daurin aure. Wani ana ce mai Usman ne ko? Usman yana da wani aboki. La'ani ne. Kai ne abokin? Wani aboki ana ce mai Muhammad. Kai ne ko? Kai ne ma Muhammad. Yanzu yana ciki kenan duk kuna tare da su. Duk muna tare da su. Oke, dama kai ne ka zo ka ci amana ta aka ce wai ka je ka sa aka aura mai ita kenan. A wallahi ba za ka gane bane ai ni daga abokantaka. Daga abokantaka to ai an ga mu abokin shi din nan wanda na ga ma sunan shi din ne ya raba. Yasa aka mun wannan. Wallahi rumus. Wani fasa kanka dama ni ba Dan Muhammad Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha.